MAID TOP TV domin samun ilimi na zamani haɗe da nishaɗantarwa. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mungode. Yanda za ka ɓoye kowane hoto ko bidiyo a wayarka. Wannan hanyar da za mu yi amfani da shi ba hanyoyi kamar yadda muka san ana sa security a waya ba, ko kuma saka pin code, ko kuma pattern, ko kuma thumbprint no. Wannan hanya ne wanda sai mutum ya buɗe ya shiga cikin gallery ko kuma my picture tukuna zai duba abubuwan ko kuma sirrin cikin wayanka, sai ba zai ga abin da baka so a gani ba. Wannan hanya da za mu yi amfani da shi, za mu shiga ta cikin my gallery ko kuma ta cikin my picture. Ta nan za mu shiga mu seta abubuwan da ya kamata mu seta ba tare da an sha wahala ba, don kowane waya yana buƙatan sirri, kowa yana buƙatan sirri, ba sai ka bar abubuwanka wani ya taɓa ba. Da farko za mu nemi application ko kuma za mu nema my gallery ko kuma my picture namu, don wasu wayoyin my gallery ne, amma a cikin wayan nawa ina ga kamar my picture ne. Zan shiga in searching nashi a wajen application search, don application ɗin suna da yawa. My picture ya kawo. Mutum idan ya buɗe cikin my picture nashi, zai scrolling, mutum zai dubi wani abu ne yake buƙatan sirri a cikin wayansa, kuma mene baya so mutane daga sun karɓi wayansa sun shiga baya so ya gani. In mutum ya gani sai ya dubi sunan asalin folder, sai mutum ya danna kan wannan idon da na taɓa yanzu nan ya buɗu. A saman akwai wani ido, amma bari zan sake koma baya don saboda ku gani. Wannan ido da yake saman nan, hoton idon nan, sai mutum ya duba hoton da yake so, wani suna ne akai, sai ya duba a nan. Daga zarar mutum ya duba, ya scrolling, mutum ya duba wani hoto ne yake so ya, ko kuma wani video ne, ko kuma wani folder ne yake so ya kulle. Mutum ya duba sai ya clicking, ya selecting kamar da na selecting wannan hoton download nan kenan. Wannan download folder nan, na clicking yanzu kun ga ya riga ya ɓace, babu shi kwata-kwata a nan. Babu shi. Yanda ne haka, in ina so in ga wannan hoton haka zan sake zuwa in taɓa, sai ya fito min, sai in gama abin da zan yi, sai in sake komawa, sai in kulle. Bari za mu sake kulle wasu hotunan mu gani. Yawa. Bari mu zaɓi wannan hoto mai martaba. Scrolling. Bari mu selecting wannan video mu gani. Mu gwada kulle video don tun ɗazu hotuna kawai muke ta kullewa. Bari mu kokari mu kulle video. Kun ga bidiyon ya tafi. Bidiyon muka gwada ya riga ya tafi. To, mai sauraro, wannan shine yanda za ka ɓoye sirrinka ta cikin my picture ko kuma my gallery, yanda babu wanda zai buɗe ya ga asirinka. Ta hanyar da muka kulle haka za sake yi a buɗe. Wannan ido da ka gani shine za ka sake taɓawa, ka shiga ka cire wannan select da kai, shikenan abubuwanka zai koma daidai. In ka shiga my picture ko gallery ka za ka kalla.